balle mata. Yanzu ne Abdul Aibi. Alkawari balle mata, to kar ki manta na ce ki so wanda ke san ki da gaskiya kar ki bar shi. Alkawari balle mata, to kar ki manta na ce ki so wanda ke san ki da gaskiya kar ki bar shi. Idan so ya kai so kalmar rago ba a ɗauka, daɗin rayuwa zama da masoyi ko da abuka. Tun kallo na fari ya ce ki a ransa ba kya da tamka, zama da ke niya duk tsanani za ya jure. Alkawari balle mata, to kar ki manta na ce ki so wanda ke san ki da gaskiya kar ki bar shi. Labari na zuci ba shakka a tambayi fuska, na san hannu ɗaya zai wuya a ce ya ɗau jinka. Kin so shi kamar yadda so ki tabbas hakika, kuna tafiyar ku irin na masoya kar da ku ware. Alkawari balle mata, to kar ki manta na ce ki so wanda ke san ki da gaskiya kar ki bar shi. Shi aure nufin Allah ne zan so ki gane, kwantar mura da hankali duk damuwa za ta kone. Faranta masa falmatakin ga zai ji daɗi ne, ki sanya a ranki aure ke da shi babu fashi. Alkawari balle mata, to kar ki manta na ce ki so wanda ke san ki da gaskiya kar ki bar shi. Yana son kike kina son shi alhamdulillah, ku bar damuwa kiran da nake ku miƙa wa jalla. Wurin da ke ranku shine zai cika duka jumla, ni dai kirana falmata duk ya karki bar shi. Alkawari balle mata, to kar ki manta na ce ki so wanda ke san ki da gaskiya kar ki bar shi. Umar masoyinki ne na hakika kar da ki manta, ki tausaya mar ki agaza kar ya jigata. Samun ki ne cikar buri na ransa fahimta, kalmar rashin ki ko da kaɗan bai so ya ji ta. Alkawari balle mata, to kar ki manta na ce ki so wanda ke san ki da gaskiya kar ki bar shi. Dare safiya ba shi da aiki sai tunaninki, ko daren jiya ya furtan da ke yayi mafarki. Samun masoyi na hakika akwai wuya sa shi ranki, yarda zo ki ba shi dukkan martabar ki zai kare. Ki so wanda ke san ki da gaskiya kar ki bar shi. Alkawari balle mata, to kar ki manta na ce Abdul Aibi. Alkawari balle mata, to kar ki manta na ce